Wannan matan makwabciyanta ta cire mata ɗan yatsa da haƙori. Kafin saka muku wannan bidiyo don Allah kar ku manta ku share din wannan bidiyo sannan ku yi liking ku comment. Idan wannan ne farkon ka da zuwa wannan channel don Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yanda da mun saki sabon bidiyo za ka gani. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Ya me ya faru haka? Daga ɗiban ruwa muka ɗan samu matsala har ta kai ga hannuna ya shiga bakin ta ne ta ce ta ki sai da ta cire yatsa. A ina kuna zama a gida ɗaya ne ko makwabta ne ko? Muna zama a gida ɗaya ne ga ɗaki na ga nata. Amma me ya kawo faɗan wanda har ya kai da ciwon kina zargi ta cire miki yatsa? Kawai daga ɗiban ruwa ne abin har ya kai mu ga ita ta ce sai ta sa ni na ce sai na sa har ta kai mu ga har mun samu matsalan akan zami dambe da ita har hannuna ya shiga bakin ta ne akan ta cire ta ki sai da ta cire min ɗan yatsa. Amma wani abu da ya faru So wannan abin da yake faruwa kenan, wannan matan kuma ta zo kotu an kawo ƙara a kotu kuma an yi magana daidai abin da ya kamata a yi, kuma saboda su matan wadda ta yi wannan aiki din mijinta yana da sama, ana so ma a batar da kes din ya bata a daina yayin shi, sannan kuma ita wannan matar da ta yi wannan aiki ta ci banza. So irin wannan abin da yake faruwa ya kamata a ce gwamnatoci suna shiga cikin wannan abin domin duk mai haƙƙi a zaƙulo mai haƙƙin shi a ko'ina ne, domin ba daɗi a ce wannan matan ta yi irin wannan daga rigima ta cikin gida ki kama hannun mace yar uwarki ki yaga ki cire. Wannan ba daidai bane, ya kamata a ce hukuma ta shiga cikin wannan lamarin domin a settling din wannan abu. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Dan Allah kar ku manta ku yi muna subscribing, wanda bai yi subscribing ba sannan ku taimaka ku yi muna share, domin share din nan tana ƙara mana ƙarfi gobe mu ƙara kawo muku wani labari. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.